muku ci gaban shirin matasa duk sati. To ga ci gaban shirin cutar jahilci. Yan uwana da ƙawayena. Yan uwana da abokanaina. Cutar jahilci tana kawo abubuwa kamar haka. Abu na farko, ka sani cewa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka, idan kuma ka ce mai baka sani ba zai ce, don me yasa baka nemi sani ba. Me kenan? Wato ilimi. Abu na biyu da cutar jahilci take kawo. Rashin wayewa a tsakanin al'umma. Abu na uku. Ƙarancin tunani da rashin lissafi. Abu na hudu. Rashin wayewa a tsakanin al'umma. Abu na biyar. Yakan iya hana ka inganta rayuwarka ko rayuwarki. Abu na shida. Yakan sa ka yawan kunci saboda babu ilimin da za ka warware damuwarka ko damuwarki. Abu na bakwai. Yakan kawo maka reni a tsakanin mutane ko kwai kawo maki reni a tsakanin mutane. Na takwas. Yakan kawo maka hasala don wani zai samu abin da kai baka samu ba saboda rashin ilimi. Abu na tara kuma. Yakan iya hana ka zama shugaba mai jagorantar al'umma ko kwai hana ki zama mai jagoranta jama'a. Abu na goma. Zai saka maka girman kai don baka nemi ilimi ba, balle ka san cewa wannan kuskure ne. Kuna cutar jahilci da goma. Abu na farko, karatun Islamiyya ko na allo ko karatun boko a ko'ina faɗin duniya. Abu na uku, fita daga gidanku ko garinku domin karatu. Abu na hudu, ɗaukar karatun da muhimmanci ta yadda kasala, gajiya ko ƙaramin uzuri ba zai hana ka yin sa ba. Abu na biyar kuma, haƙuri da ƙalubalen da yake cikin sa. Yawan tambaya akan abin da baka sani ba. Abu na takwas, rabuwa da abokanai waɗanda suke da cutar nan ta jahilci. Abu na tara, yawan bibiyan tarihi don ganin rayuwar magabata. Abu na goma, keɓancewa don nazarin abin da aka koya. Da kuma yawan maimaita shi tare da yin jarrabawa. Ku ci gaba da bibiyar mu don ganin abubuwan da suke faruwa da matasa. a yau da kullum. Muna muku fatan alkhairi. Alherin masoya.